Sunana Aliko Anas Yarenya. Sunana Aliko Anas Yarenya. Hakika dan sanda abokin kowa ne. Musamman wani dan sanda da muka samu DPO a Jakara wanda ake kira da Usman Abdullahi Kamba. Wannan dan sanda ya sasanta tsakanin mu. Yayi mana aikace-aikacen da ba za mu manta da shi ba. Ya zo ya gyara mana unguwannin mu, an samu zaman lafiya. Harkar daba ne, harkar shaye-shaye da shauransu. Duk abubuwan da zai bata community mu, unguwannin mu, ya zo ya gyara mana. Hakika mun ji dadin wannan dan sanda abokin kowa ne, kuma idan aka ka ya kazo ya kama mutum, idan yana da laifi ya tabbata yana da laifi zai kai shi kotu. Idan kuma ba shi da laifi zai ba da belin sa, kuma belin nan da yake bayarwa ba wani baya karɓar kuɗi baya komai. Hakika kuma saboda jin daɗin wannan ɗan sanda da yazo ya yi mana wani aikace-aikace, muka rubuta wannan takarda zuwa ga kwamishinan ɗan sanda, muka masa godiya da irin aikace-aikacen da yake mana da kuma irin haɗin kan da yake bamu. Mun samu zaman lafiya, unguwanninmu sun zauna lafiya, ba abin da za mu ce da wannan ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa ne, mun gode.